su nan ga su nan yawwa. To kaga kun ga dai masu kallon mu da soyayya, wannan ita ce muguwar da ta fito tana zaluntar mijinta. Wai dan Allah bai isa kuke son hawa irin wannan rol din? Wallahi ba mu muke hawa ba ma To da amma abin da ƴan kallo suka gani a cikin ba haka ba, zahiri ba haka ba ko ba haka ba. to yanzu irin wannan rol din idan an ba ku ba kwa dan tsaya ku auna. So take ta shege ni kuma iyata ce. Abandar ne action. Makiyata ce. Gata take yi. Wai saboda mijinta ya ce yana so na sa mata a cikin bata sani ba. Wai saboda mijinta ya ce yana so na. To kun ji Ni masu kadai nake iya control ɗinta a cikin asibiti. to a matsayina ashe kenan abin da kuke kokarin yi to zamekin fa kenan masu kallon mu kun ga gashi ta bata to ba faɗan gaske suke yi ba. Yawa iya a fim ɗin ne. To yawa Kawai dai da asibiti ya bada amma a gaske ba faɗa da to mun gode madalla madalla. Na ɗora. wallahi ku je ku bibiye mu a cikin wannan fim ɗin. Kawai ku tare mu a kasuwa abin da za mu ci. Ma'aikaciya, suna ma'aikaciya. To za Yana nan fitowa. to za mu neme ku to shi. Shugabannin YouTube muka zo mu kalla. Yawwa su ne manya a cikin YouTube. Yawwa duk wanda kun ga wannan da kuke ganin sa na san kun san shi abubuwan da ya dinga yi na YouTube ɗinsa series da ya dinga. Ya ma sunan series ɗin nan da aka yi ta yi na kwanaki. Sunansa ya hau. Yawwa ya hau kenan. To kun ga wannan darakta G Sharp kenan sunansa ya yi tasiri a idon mutane kowa ana faɗarsa ya gane shi. To wannan shine mai matafiya da Diza Hausa TV. To kuma wannan shine uban namu shine kacokan. In dai YouTube ne dan ubansa sai dai mu ga a gaya Ya wani. sunan wannan wanda take rike da yake Susan Wikileja. Na mata addu'a ta musulunta. Susan Wikileja. Ko kai ne babanta in dai baka awa 48 baka samu awa 48 ba wallahi ba za su baka mutane shi. Idan yanzu zake mu koma can kwanan gaban mutane. To fa kun ji masu kallon mu kun ji yadda ake zamekin an zo location sai dai wasu suna can bangaren ana ta sabgar YouTube suna ta kun ga manyan wayoyin da ke aikin YouTube kenan. Yawwa to gashi nan kun gani yadda manyan YouTube suke yi. Allah ibada sa'a mu ma Allah ya taimaki tashar Bandar Hausa TV. Allah iba Bandar Hausa TV subscriber masu tarin yawa. To kun ga yadda ake ta yi mun gode masu kallon. Kaka abun mai wanki. Ko ka wanke ko a wanke maka. Abin yana zuwa wallahi na emotion. Na farko shi kenan babu wani abu a ciki. Ta yi ne na taya kuma ba a sallama min ba. Ai kasuwanci ne kamar haka so yake. Ka yi wa abin da kake so ba shi yake son ka ba shi ne kawai. Rolling. Tumul daga za mu yi rolling. Rolling? Rolling? Action. abokina. Ni ban san ma ta ya zan ma bayani ba. Kai ka ga yadda ake kallo na? Ke mu je banana ce. Wannan abun nan. Yaki da Allah. To ai kun wuce. To wai mun Ba samu. na sauna cikin nan. Roll. Abulani.